Bai son biyan kuɗin wuta komai mai magana bai son biya. Ya yi daidai oga. Mallam kai mallam ni ne na zakai. Yanke wuta zai yi. Na rantsa da Allah bai yankan min wuta. Ni aka yankan ma wuta, idan ka yankan min wuta. Kai yanke ta. Idan dubu hawa muna zama wuta. Kai hauka wuta. Yanke min wuta. Hauka yanke. Ni ga abin da za ka yi. Ni za ka yi. Kai. Ni za ka yi. Mugwadda na kowa na samu wuta a ce ni ban same ta ba. Ba ta biyan kuɗin wuta. Duk wata bai biyan kuɗin wuta sai an yi ta wahala da shi sannan ya biya kuɗin wuta. Kai normal don Allah don annabi yanzu duk wata gada kake sha 24 hours sai an biyo ka an ce wai ka zo ka biya kuɗin wuta. Malla wallahi ba mai yankan min wuta ana samun wuta 24 hours. Sannan wani ya taho ya yanke min wuta. Babu mai yankan min wuta. Kai dakata. Na dakata. Kai yanzu duk irin kokarin gara su MD Garba Haruna suka yi. Sabu Abdullahi da Yahya Abdullahi da Hamza Adamu Argugu suka yi. Duk Allah duk annabi ba haka ni ba. Kana nuyin ka ce min duk zagaye-zagayen ga da ni ga su Anas Abubakar Riba marketing manager suna yi duk inda wata falwaya ta gincira ko waya ta kace su gyara da shi da Emmanuel Cletus. Tabbas. Kullum ina ganin su suna zagaye wayoyin wuta. To ka ma san da haka aka yaki da kaurin kan wuta. Allah ka yaye min. A to ka da ji ko kai ba. Babu wanda zai kara riga na biyan kuɗin ne ba tun dubu a wasu muna samun wuta. A to ko da kai. In Allah ya so ya yarda ni da kai na zan kama shi iske ku ofishin ku ina kai muku kuɗin ku. Zai zo nan haccan ofis kamar yanda tsari ya tsara zai zo ya kai kuɗi ya ansu bin. In Allah su yarda. Shikenan bai da Allah su yarda. Mun gode sosai fa.